tabbas an gayyaci ciyamomi na karamar hukuma zuwa wata hotel da ake kira dogon koli a nan cikin garin Mina. To amma alhamdulillahi in kana bibiyan mu ko kuma duk wanda ke cikin jihar Neja ya sani cewa jam'iyyar PDP tana da katafariyar secretariat wanda ke duk wani taro nata a nan akan yi ta. To wannan taron ba a bayyana ma ga wanda ke neman jama'a ba. Abba an dai ce ana gayyatan su wane ne a shi Dr. Mu'az Babangida ke kiran su shi shugaban namu na PDP a waɗanda suke gefen shi injina mutane domin su raba jam'iyya suka gayyace su babu tabbas. To kuma ina son jawo hankalinka ka sani kafin lokacin nan shi kiyatika chairman din ya ba ciyamomin karamin hukumomi ya ba su directive duk wanda ya kira su zo mitin in dai ba a nan inda na gaya maka secretariat ba kada su je sai gashi an kira su dogon koli to a nan umarnin wa za su bi umarnin kiyatika ciyaman za su bi koko umarnin waɗanda ba a san wa suka yi gadeta ba kaga dole ne su bi umarnin shi kiyatika ciyaman domin su yi mubaya su mashi biyayya ni ban ga sun yi laifi ba. Wato da farko dai abin da ya faru kusan ina iya cewa abin da suka faɗa kai tsaye ba haka ba ne saboda shi mai girma shugaban jam'iyyarmu na PDP wato leader na wannan jam'iyya a jihar Neja a yanzu shine Dr. Mu'azu Babangida Aliyu ya nemi yana so ya yi mitin da shugabannin kananan hukumomi na wannan jam'iyyar tamu na local government 25 sai ya yi magana da shi mai rikon kwarya yanzu wato ciza wanda shi ke rikon kwarya yanzu a matsayin shugaban jam'iyya na rikon kwarya na dan lokaci na wata uku kafin lokacin zaɓe da ya nemi yana so ya zauna da su sai ya mashi magana shi kuma ya bada umarni a rubuta musu takardar gayyata akan cewa shugaban jam'iyyar PDP ta jihar Neja yana so ya zauna da su kuma inda za a yi zaman nan dogon koli za a zauna da su so abin da ya faru kenan na gayyata kuma a halin gaskiya wasu sun amsa wanda kuma 'yancinsa ne ya kira su a duk inda ya ga dama ba ma dogon koli ba in Abuja yake zaune ce yana so ya yi mitin da shugabannin kananan hukumomi na jam'iyya a Abuja wajibinsu ne su amsa wannan. Shi kiyatika chairman din shi kuma a nan ya yi kuskure. Menene kuskure? Ita jam'iyyar PDP ba tana zaune ba ne kara zube. Tana abin da ake kira constitution shine kundin tsari na tarfiyar da jam'iyya. Ina fatan kana fahimta ta. To a section 57 tamu ta bayyanar akwai abin da ta yi mentioning a wurin da ake kira disciplinary committee wanda yake lokacin da su caretaker committee suka zo sun rusa wayannan disciplinary committee din babu which means ya zama illegal for caretaker chairman ma at the first instance ya yi serving ɗinsu da wani query letter bai ma taso ba most especially kuma in ka dubi ma magana kamar da na maka bayani ita meeting din ma is an unofficial inform ba official meeting bane aka gayyace su it was an informal gayyata. Constitution ya bashi dama wannan irin haka nan ba wai sai a party office ake meeting kawai ba ai su ma da suke wannan ikirarin cewa an gayyace su zuwa dogon koli suka hana mutane zuwa kamar shi barista Tanko Beji wanda muna da yakini muna da labari a lokacin da aka yi wannan gayyatar yana Kwantagora ya zauna da wasu ciyamomi wanda wasu ma sun ji su amsa kiransa a wannan lokacin shi barista Tanko Beji dan ya nemi ya zauna da ciyamomi guda 8 da ake da shi a wannan zone din na zone C to a lokacin mu kuma muna campaign a zone A wasu ciyamomin nasu ma muna tare da kusan guda 4 a tattare da tafiyar mu siyasa bata gaji haka ba dan kana da ra'ayin mutum ko baka da ra'ayin wane in ya neme ka zo ka zauna mitin da shi ka ce ba za ka je ba ya gaya musu da Allah su je su yi attending to sun zo sun je ba su je ba gaskiya ba sani amma dai majority muna tare da su a wannan tafiyar kuma wannan mitin din da suka yi in har suna ikirarin cewa sai lalle a yi mitin a party office ne ai shi ma ba a party office ya yi mitin da su ba ya je Kwantagora ya kai zuwa 2 ko 3 duk inda yake mitin da su ba party office bane haka kawai ya tashi ma ya je ɗaurin aure wanda ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar adawa ko masu mulki zan ce APC a jihar Neja amma ya tashi wanda mun bi list ɗin gayyata ma da aka gayyata
baya cikin wanda aka gayyata, amma saboda kila wani manufar shi don mun samu labari sun yi wata tattaunawa na sirri bancin ɗaurin auren da daddare, wanda ya je tattauna da shi ba mu san me suka tattauna ba, wanda abubuwan da muke zargi ɗaya daga cikin abubuwan da muke zargi su kenan na antipati.